jarumi. Assalamu alaikum. Barkan ku. Yawa barka ne. Wato abin da yake faruwa na zo muku da wani abun alheri ne. Talla ne na kawo muku tallan gidan talabijin na Tauraruwa TV sha kallo. Kawai muna buƙatar ka faɗi wannan kalmar. Ci gaba da kallon gidan talabijin na Tauraruwa TV sha kallo. Kawai iya abun da zaka biya zami ba kyauta za a mana ba. Haba da Biya zami. za ku ba da kuɗi. Za ku biya kai. To kai. Sai da Allah. Kai. Kawai me zai ce? Kawai zai ce assalamu alaikum, zai iya introduce ɗin kanshi ya faɗi sunan shi ya ce ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa TV shaka. In ya faɗi haka kawai ya ci kuɗin su kawai na kuɗin su. Ci kuɗin su. Na shirya. Action. Jama'a assalamu alaikum, sunana Ali 00. Ku ci gaba da kallon tashar shashirgin Tauraruwa a zango na Wani irin da ki Alinu ba zango ba. Kaji wai zango. Alinu ne ba zango. Allah gyara. Allah ka ba oga zai iya. Ba garba mana neman ka kamurje mai kista ta wallahi ka bani. Kuma wani zai yi a baka ne. Zan iya yi mana. Allah boy. Allah boy. Zan muku kallon. In nan ina na ci kuɗin. Kai ka ci kuma ka ci kuma ka ci mu je mu. Me zan ce? Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa TV shaka. Shi kai na ba. Ashe ma abin sauki. Mana jarumi ne, wannan shine jarumi ne. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Jarumi Abdulrahman. Ku ci gaba da kallon tashar Tauraruwa farin wata sha kallo. Me kawo farin wata ana batun tauraro na gefe farin wata na gefe sai wani irin mutsari ne. Allah ya haƙuri ga bari sake. Dan Allah ya haƙuri. Na ƙarshe action. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Jarumi Abdulrahman. Ku ci gaba da kallon Ban kuɗi na. Kai, Alƙur'an ba za Bara ba. Mutum Allah ba. Kun san yawu ya.